فلن تجد له ولي مرشدا ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا صلى الله عليه واله عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون السلام على الحسين السلام على علي بن الحسين السلام على اولاد الحسين السلام على اصحاب الحسين السلام على الارواح التي حلت بساهتي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته wannan jalsa ta yau a ci gaba da majalis na azza zamu gora ne inda muka tsaya jiya yake ruwa jiya yayi kora muka dace dole muka tashi amma dai alhamdulillah an samu abin da ya saurara yau kuma gashi alhamdulillah Allah ya ara mana rana da mata abin da muke magana shine cewa kamar tambaya ce muka yi ita ce muke karba amsa muke karba muke samu muka muke fito da wato ainihin amsar tambaya din shine menene dalilin da yasa Imam Hussein alayhi salatu wassalam ya fita ya tunkari abin da ya tunkara har kuma ya shahada da shi da iyalansa shin Imam Hussein alayhi salatu wassalam mulki ya je nema koko to sai muka samu amsa daga bakinsa shi Imam Hussein alayhi salam yana cewa inama kharajtu talaban li islahi ummati jaddi yin islahi fi ummati jaddi na fito ne don neman gyara a cikin al'ummar kakana wan amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkari in aikin yi umarni da kyakkyawa in ana mummuna domin shine tushen addinin nan amr bil ma'ruf wa nahy anil munkari idan babu amr bil ma'ruf wa nahy anil munkari to ba al'umma kwata kwata idan babu amr bil ma'ruf babu nahy anil munkari to babu al'umma manzancin ma ya kare kenan sai da maka man ya kare domin Allah ta'ala ya sifanta manzon cewa daga cikin sifar manzon nan ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari shine sifar manzon kuma shine aikin sa haka kuma Allah ta'ala ya sifanta ita al'umma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari haka kuma wani yace
وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك kai ummuni da kyakkyawa ka hana mummuna sannan kuma kai hakuri da abin da zai same ka yema ba da umarni wal takum minkum ummatu khairi bi amrun bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar samu su tsararu a cikin wannan dandazon al'umma su zama suna ummuni da kyakkyawa suna hana mummuna wannan shi yana da tafsiri a cikin an koma da cikin kiko za a ga tafsiri billahi billahi ya ake amr bil ma'ruf ya ake nahyun 'anil munkar saboda kai imamu sai ni shine kamar yadda ya faɗa da kansa yace ana haƙo man gayyara ni na fi cancanta an kawo sauyi kawo gyara to sai muka ce to wai menene ya lalace har imamu sai ne ya je ya kawo gyara don da yawan gaskiya wannan ya kuyar ma mutane abinda suke ji shine cewa an kashe imamu Husaini ranar 10 ga watan Ashura ranar al-Muharram saboda kawai wannan ita ce ranar Ashura ranar da ake cika ciki ranar da ake sa gare cikin allura ranar da ake ruwa rijiya kaza ranar da Allah ya tsirar da annabi Nuhu a cikin jirgi ranar da Allah ya tsirar da Musa alayhi salam gashi nan ranan abubuwa da yawa to shine muke so da zaman nan kenan mun fito da hakikanin menene ya baci ya lalace to lalle shi wannan dogon karatu ne kuna jin dai hakki da wata mai kari ba za mu iya gama shi ba har wata mai kari ba za mu iya gama shi ba amma za mu cancanci abin da ya kamata mu cancanta dan abin da ya saukaka saura kuma mutane su je su bincike su fada da bincike dan matsalar mutanen mu kenan matsalar mutanen mu ba sa bincike shi yasa yan aka zo musu da wata magana sai ke musu gengeren su marse da zasu ko su ce ba haka bane ko su shiga shakku ko matsareta wannan kuma duk kowannen sai yana da hatsari da ita wannan al'umma ce ta ilimi al'umman manzon Allah al'umma ilimi ce addinin ilimi ne addinin bahati da bincike ne domin samun hakika ba addini a makanci ba addini dan cika ido wani ya cika maka ido sai kai saboda ya cika maka ido ba addini saboda jin kunya ko nauyi na jin kunyan wani shi yasa nake yi ko ina jin nauyin wani kada ni ba irin yanda yake yi ba ba ai addini wannan ba addini bane amma kai bai ba in kai dan jin kunya wani bai ba oh ana yin addini ne don Allah to kuma ana yin addini don Allah in an gane shi saboda kada abinda muke aikatawa daga bako ko da abinda muke kudurce cewa cikin zuciyar mu dukkan shi addini ne sunan sa addini kuma dole ya doro akan ka'ida ta shari'a dole doro kan ka'ida in ka kudurce cewa Imam Husaini shi ya kai kansa akai masa abinda akai masa to ka fadi ta faɗo warwas ɗari bisa ɗari kuma faɗuwa in ka ta kusa Imam Husaini a matsayin mai kuskure ko mai laifi to ka faɗo warwas baka ci jarabawa ba wannan jarabawa baka ci ta ba kamar da yake a hadisi cewa nahnu fadlillahi al-mubtala bihi an-nas mu ne kofar Allah da ya jarabi bayansa da ita ahlul baiti kofar Allah Allah ya jarabi mutane da ahlul baiti jarabawa ce to in kaga Husaini a matsayin mai laifi ko mai kuskure to baka ci jarabawa ba ka faɗi ɗari bisa ɗari wannan kenan to shi yasa muke da kokarin cikin ikon Allah da taimakonsa mu rabe tsakuwa da tsaba su wane ne suka larata abun nan su wake ne mai gyara su wannan da wani dogon kafin zai yake insha Allah nan da wani lokaci za mu dan yi tsallake kaɗan kamun mu dawo kan maudu'i din za mu dan tsallake mu je fagen mu je filin Karbala din za mu dan yi tsokaci a kan filin Karbala ya aka yi ya faru zamu dan tsince mu je can in ya so bayan mun dawo daga Karbala an gama abin da ake a Karbala to za mu zo mu dasa a kan wannan maudu'in wanda nake ganin cewa zai ɗauki dogon lokaci amma idan mutane sun gaji muna iya tashi
da mun ga cewa mutane sun gaji da ya ishe su karatun ya ishe su kan kuma mai addu'a a ruki karatun da ma dai ana yi mu ana yi ne mutane su amfana in ya zama ba wanda mutane kila ba su bukata an kai inda shi kenan kuma inda sun samu bakin daidai gwargwado sai ayi addu'a ta shi sai kuma Allah ya kai rai ko ya kai kamata in aka kai inda mutane suka kosa to sai a sallame su sai a tarbi ba kuma Allah ya kai mu wannan shine abin da yake akwai zamu dora karatun mu na jiya kenan muna magana ne akan cewa bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tabbatar da khalifanci cikin zuriyarsa har ranar alkiyama to daga nan al'amari ya fara sukurkucewa a hannun wayanda suka yi abinda suka ga dama a cikin al'amuran addinin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kamar yanzu wannan riwaya din da yace Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma yace na shiga wajen Umar lokacin khilafarsa lokacin da ya zama khalifa kenan kona ya tsallake ne to sabona ya tsallake kamar muna magana akan wannan ko sai lokaci ya rutsa da mu haka ne yace na shiga wurin Umar lokacin yana khalifa to ya dogon magana to har suka kai inda suke sai shi Umar yace ma Abdullah ibn Abbas dan uwanka shine Ali kenan Abbas ibn Abdul Muttalib Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib dan uwanka yanzu yana riyawa ma'ana yana jin cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi nassa alaihi manalla yayi nassi akansa nassi shine magana tabbatacciya ko rubutacciya ko da aka rubuta ko da aka faɗa ta tabbata kowa ya sani shine nassi kenan shi yasa ake ce ma ayatul qur'ani nassi ake ce ma hadisi nassi ko da aka faɗa da baki ya tabbata an faɗa ko da aka rubuta ana ce masa nassi ko kada kuna cewa ku gidanku kuna cewa akwai nassi rubutacci wannan yana so ya magana ne akan ranan Alhamis yawmur radiyya ranar da manzo Allah ya ce a kawo masa abin rubutu da alƙalami ya rubuta abin da ba za a bata ba har abada to sai shi cikin waɗanda suka yi mu'araba cewa lalle littafin Allah ya wadatar da mu ba mu buƙatar wani rubutu to shi ne yake so ya yi wannan magana din ba mu buƙatar wani rubutu mutane da yawa sun ce shi Umar ne shi wannan magana da ce manzo Allah inna rasulullahi ya hajuru manzo Allah yana sabatu yake yana sabatu to da yawa sun guji su faɗi suna din amma ibn Athir a cikin littafinsa wannan an-nihaya nihayat ibn Athir da kuma sharhin Nahjul Balagha duk sun zo da sunan wanda ya ce manzo Allah yana so kai yana sabato dakar ismul qa'il bi annahu Umar ibn Khattab tabbatacce shine ya ce manzo Allah yana sabato haka kuma irin wannan nasin wannan bayani din Abul Fadli al-Imam Abul Fadli Ahmad ibn Tahir cikin littafinsa Tarihu Baghdad ya fito da shi shima da dangane mu'tabari daga Ibn Abbas wannan magana da muke duk sun fito da wannan bayanai din saboda ya tabbata an yi dan uwanku yana cewa shine aka bar mu wannan abun al'amarin sa sai Abdullah ibn Abbas yace na'am da gaske ne wa azibuka in kana so mu amma ka kari akan abin da kake magana akai yace mi zaka ce to sai ce na tambayi babana Abbas kenan amin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam amma yadda rihi cewa shin abin da Imam Ali yake faɗa cewa wannan kayan sa ne haka nan ne fa qala sadaqaiki da gaske ne Abbas sun ce da gaske ne
to kaji kare abinda ma ba ka sani ba yanzu kaji. Sai Umar ya ce la karkana min rasulillahi fi amrihi zirwun min qawlin, lalle da gaske ne akwai wasu ƴan maganganun da manzon Allah ya yi ta yi game da shi, la yuzbitu hujjata, amma da ya kai zama hujja ba. Akwai ƴan maganganun da manzon Allah ya rika yi nan da can, amma la yuzbitu hujjatan wala ya kafa uzran, ba kuma afzali ba ne. Wala karkana yarbahu fi amrihi waqatan ma, kuma mun lura yana sauraron zuwan wani lokaci, shi manzo Allah yana sauraron zuwan wani lokaci, yana ta sauraron lokaci. Wala kar arada fi maradihi ay yusarraha bismihi, lokacin da yake kwance bai da lafiya ya so ya bayyana sunan alqarara, yayin da yake a kawo masa alqalami da abin rubutu, banda tawada da alqalami ya yi rubutu. Amma na atu min zalika, ni na hana, ni na hana ya rubuta. Ishfaqan, saboda tausayin al'umma, wa haidatan ala al-islam, da tausayin musulunci. Ni na hana ya rubuta. La wa rabbi hadhihi al-bunya, wallahi ba zai yiwu ba. Wa rabbi hadhihi al-bunya, na rantsa da ubangijin wannan gine, wato Ka'aba kenan, na rantsa da ubangijin wannan gini. To sai ce la tastamiu alayhi quraishun abada, quraisha ba za su sallama maki ba har abada, ba zai quraisha su sallama maki. Suwaye quraisha? Muhajirun, suwaye muhajirun? Masu magana da yawunsu, manyansu kenan, su kenan, inda su ne manyansu. Yace kuma walau waliyaha lan taqabat alayhi al-arab min aqfariha, in ku aka ce shi ne zai, to babu shakka dukkan laraba za su yi bore, za su yi masa bore, laraba za su masa bore. Lan taqabat alayhi al-arab min aqfariha, fa'alima rasulullahi sallallahu alaihi wa ali anni alimtu ma fi nafsihi fa amsaka, jin cewa na hana din nan na ce hazuna kitabullah, sai manzo Allah ya fahimci abin da ke cikin raina, fa amsaka, sai ya shiru da kare cewa komai ba. Shi yasa ma da su mata suka ce ya manzo Allah zai ce a bashi kwana, ni zai saba Allah ku bashi ba. Sai Umar ya daka musu sawa, sai manzo Allah ya ce sun bi ku alheri, ku tashi ku ba mu, sai aka kore su, suka fita. Da suka fita sai suka darce sakifa, shi kenan. Wa aballahu illa imza'a ma hatama, to haka yake, yace sai Allah ta'ala haka ya so ya gartar da abinda ya tabbatar ko ya zaba. A lokacin da shi ya hana a yi wasiya, manzo Allah ya yi wasiya, to shi ya yi wasiya ɗin. Wato ga kuma ƙarin wannan bayanin, shi ma ga wani ƙarin bayani ɗin ma kamin mu kai wancan. To sai wani lokaci, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce ƙala Umar ibn Abbas, har yau Umar ya ce ma Abdullahi bin Abbas, amma wallahi in kana sahibuka haba aulan nasi bil amri ba'da wafati rasulullah sallallahu alaihi wa ali illa anna khifna wa ala thnaini, dan uwanku shine manzo Allah sallallahu alaihi wa ali, madan alikum alikai alayhi salatu wasalam, in kana sahibuka ali aulan nasi bil amri, shi yake cancanta da wannan al'amari ba'da wafati rasulullah, bayan manzo Allah yayi wafati, illa anna khifna wa ala thnaini, sai dai mun ji tsoron shi akan abubuwa guda biyu, shi yasa ban bari ya kai labari ba. Sayyidina Abbas ya ce fa ja'a bi mantiqin lam ajid guddan min mas'alati an wal, ya zo da magana da dole in yi tambaya. Sai nace miki ya amiral mu'minin, ma kuma wa ina abubuwa ne? Sai ya ce hashina fa ala hada ati sunni, mun ji tsoron shi saboda yaro ne shekarun sa ba su kai ba, a lokacin shekara 33, mun ji tsoron ƙarancin shekarunsa, alhali ga dattawa da manya-manya masu shekaru 70 har da 'yan kai, to mun ji tsoronsa. Ana hada ta sunni, abinda manzo Allah bai gano ba kenan.
ito inda manzon Allah ya gano haka ya ji a wakiltar da shi ya ce mafi zama halifan sa ga annabi bai gano wannan ba ko kuma yayi da gangan ya kaman astaghfirullah kaman wauta ya dora dan shekara 30 bisa masu manyan shekaru ko dai bai gano ba ko yayi amma abun ba haka ya kamata ba wa hubbihi bani Abdul Muttalib sama yana son ya'yan Abdul Muttalib yana son dangin sa ma'ana yana son Banu Hashim to yana abubuwan guda biyu su suka hana to sai Abdullah bin Abbas ya ce ko da mutane suka watsi a wani gari da ake ce madrasatul jadiya kowa an gama komi da komi kowa ta wurin abokin hira ana hira ya ce sai na haɗu da Umar a wannan dare sai muna magana kuma wannan yana cikin hadin balaga sharhu hadin balaga ibn Abdul Hadid juz'i na 257 mutum ba zai samu ƙarin bayani fiye da wannan kaman wancan ma da na karanta da zunnan shi ma yana cikin sharhu hadin balaga juz'i na 1221 wannan kenan yace sai muna magana da shi sai nace mashi fasha ka'ida ya takhallufa ali amanu sai Umar ya ce tunda aka nada ni halifa ali bai zo ya fara mubayi'a ba ya kaurace mani qultu alam ya'tadir ilayka ka kun bai kawo wani hanzari ba sai wai yana da hanzarin da yasa bai zo wajen ka ba kana bala ce haka ne haka ne qultu sai nace ma huwa ma'tadir bi ni kawo maka hanzarin ne ya bada قال ابن عباس في شيء أمر ولم أقل إنما ريفكم أن هذا الأمر أبو بكر واندي أنا هو من كجيرا شيني أبو بكر كذكير مكان أكينا إنما أبروت مكان أكو يكا أمري كل كبا إنما ريفكم قال يا ربو تأسكين براك يتي من أكم واندي أنا هو أن هذا الأمر بسا ون الأمر أبو بكر إن قومكم متانانكو قريشاوا karihu an yi jama'u lakumul khilafatu wan nubuwa sun ki su hada muku gidan ku ke da annabi gidan ku ke da halifa ba su bukata haka ne ba su bukata kullu sai ibn abba yace lima zalika ya amirul mu'minin to me yasa ba sa so alam nunilkum khaira ba mu sama musu alkhairi ba ba mu zama musu sanadin alkhairi ba kana bala yace ku ne sanadin alkhairin nan walakinnahum law fa'alu lakuntum alaihim juhuqan juhuqa amma da mun an dauka an mika muku to da kun zama juhuqan juhuqa da zamu kira juhuqan juhuqa banda banga ko takama takama da jin kai da hura hanci da kuna nan kuna daga mutane hanci kuna hura hanci kuna takama kuna jin kanku shi yasa ban ba ku ba wannan kenan a lokaci guda kuma lokacin da shi ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubutu kamar yadda nace to shi ya yi rubutu ko dace wannan barin karkara wannan akharajan nasu min inda Umar sai mutane suka fita suka bar suka bar waje sun marahu ilayhi sannan sai suka dawo fa qalu lahu law ahada ahada wato wannan bayan an soke shi ne kun san akwai wani da ake ce ma Abu Lu'lu'a al-majusi take cewa amma gaskiya ba haka bane mumini ne yaron Mughira ibn Shubani bawa ne amma farisi ne yaron Mughira ibn Shubani kuma shi musulmi ne kuma muwali mai goyen bayan Ali da iyalan gidansa shi ma goyen bayan gidan Ali ne saboda haka da yaga abinda aka yi gidan Sayyida Fatima an je an yi abinda aka yi na banka wuta da kuma rigima da wayannan mutanen suka je suka fake a gidan di yake irin abubuwan da aka yi da aka jawo Imamu Ali aka kawo shi aka yada shi a fada aka ce dole mu baya in ba haka ba kashe shi wannan abun ya dame shi kuma yana bin wannan al'amura shikenan sai ya samu dama ya sanya masa wuka ya kashe shi ya soke shi da wuka shine sai suna cewa Abu Lu'lu'a asal majusi haka suke ce mashi majusi ba majusi bane muwali ne magoyin bayan gidan annabi ne
magoyin bajiri ya ji haushin abin da aka yi gidan Sayyida Fatima, irin halin da aka yi ma Sayyida Fatima da rigimar da aka yi wanda muka fada jiya, an bugi hancin Habbab yayi jini, an karye takobin Zubair, an tunkuduwa ne daga kirji, to wannan abu ne ya kona masa rai, ya dauki mataki a cikin zuci shi kulli, cewa sai ya kawo karshen kanwa uwar gani, to shi ne abin da kuma ya faru. To shi kenan sai suka sai mutane suka taru suka ce mashi, to me zai hana kai mana alƙawari ka ba mu wani mutum wanda shi ne zai zama jagora bayan ka, tun daga al'amu ba za ta tashi ba. Sai ya ce takuntu a jama'atu ba da maƙalafi an uwalli amrakum rajulan huwa harakum, lalle na yi niyya na yanke shawara zan ba da wannan al'amarin ga mutumin da ya fi ku cancanta ya riki an yi amir kuma alal haki kuma zai kuma tafi da ku akan gaskiya ba ko shakku wa shara ila aliyin da shi kwanci an zo gaishe shi sai nuna aliyin ce wannan da shi ne ni na ne in nuna shi in dora masa wannan nauyi in yi ran bani nan shi sai ya dauki nauyin ya ci gaba wa shara ila aliyin farhaqani ghashiyatun sai naji kaman na fita hayyaci da wannan kuma sai naji kaman na fita hayyaci da fara aiki rajulan ya dahul jannatan kargarsa sai naga mutum ya gyara lambu ya yi dashe dashe dashen nan ya girma ya yi kosa ya yi nuna saboda haka yanzu zai shige kawai ya ci da rabasa eh mana ali ba shi ba takobinsa ne musulunci ya tsaya ba yawwa to wannan shi ne da takobinsa da jihadin sa musulunci ya tsayu saboda haka komai ya yi daidai yanzu kawai zai fita ya ce sai naga mutumin nan in ya shiga waje Allah ya katuwa kullu ghabatin wa yani kawai zai tsinci nuna mai itatuwa kinaya ne akan cewa shi zai mori al'amarin nan fa yadun muha ilaihi wa yasiru hata hata ya maida komai karkashin su sai ya so fakka an ata hamala ha hayya mai ta sai ne abun ya firgita na ji tsoron wannan abun ba zan iya ku iya zama ina zan yi shi ba hayya mai ta ina rayuwa ko na mutu ba zai yi ba ba zan yi ba ba zan iya daukan wannan ba wato wannan ba zan iya jura wannan ba ko ina raye ko ina mace ba zan iya jura wannan in ga wannan mutumin ya shiga shi ke da sabobi shi ke komai da komai ba wannan kenan to shine sai ya sai mai da al'amarin shura sai kirawo mutane ya ce musu mutum shida hada aliyan a ciki ce to aje a zabi in na mutu Allah Halima kar a wuce kwana uku bayan zabe ba a zabi Halima Abdurrahman bin Auf shine shugaban kwamitin zabe din akwai tafsili shi ma akan wannan domin duk waɗanda suke cikin abin nan akwai surukinsa akwai dan uwansa akwai waye akwai da sauransu to sai aka fara kuma bito Qur'an da gargama idan waɗannan sun rinjaya idan mutane sun rabu gida biyu uku ko kuma uku biyu yawa inda a sun shida ne da shugaban kwamiti don aka zama mutum uku sun ce wa ne mutum biyu sun ce wa ne to shi yanzu shi Abdurrahman shi ke da Qur'an raba gardama shi zai ce fama wanda yake so saboda haka in aka samu kuma uku biyu zai je fama wanda yake so biyar ya samu kenan to ka ga to sai mai da abin sai zama ya zama shura to shi ma wannan yana daga cikin tura kun kawo matsala wanda Imam Hussein ne fita ya gyara domin ba haka annabi yayi ba don ba wannan ba shine sunnar annabi ba shura ba shine sunnar annabi ba wannan shura din wannan ita wannan shura din saboda akwai nassi ana yin shura inda ba nassi nan ake shura wa amruhum shura bainakum inda babu nassi ba aya ba hadisi to sai al'umma ta taru ta saba makanta mafita Allah ko zai masa taufiki wani shine ma'anan shura wa shawaruhum bil amri kai maka ya rasulullahi ka shawarci mutane a cikin al'amari ka hada da su ka rika neman shawarar su amma inda aka saukar da aya kawai zai yi aiki ne da an ce masa yi kaza zai yi kawai amma inda ba a saukar masa da aya ba to sai ya hada da al'umma a nemi shawara sai a zartar da abin da ya kamata ana shawara inda ba nasi kamar ijtihadi ana samar da hukunci ne na fiqhu a inda babu nasi in ba nasi to sai a yi ijtihadi
bada kokari a ga cewa menene yafi dacewa da muradin Allah da manzo sai zama shine hukunci shi ma bisa wasu kaidodi da aka shimfiɗa wasu masu tsauri sai zama an yi abin da ke daidai amma akwai nassi to ba shura ba ijtihadi to shi imam Ali akwai nassi mun karanta ranar kabir da duk nassosin mun karanta su ranar kabir da qur'ani da hadisi duk mun karanta shine da shi ma wannan na cikin hadir balaga ibn abul hadidi juz'i na 1 shafin 190 shi ma mutum zai iya komawa sai ya gani to kaga shi sai ya nada shura sai qur'a ta fada kan abin nan bayan an kai an kawo domin wurin shura din shi Abdurrahman bin Auf ya sa sharadi sharadin shine wanda zai yi hukunci da littafin Allah da sunnan manzon Allah da sunnan Abu Bakar da Umar sai a ce shi zai yi hukunci da littafin Allah da sunnan manzon Allah shi kenan abin da zai yi shi ba zai yi da sunnan wasu to tunda yanzu an ce da sunnan wani ya nuna manzannin sun zama da yawa imana manzannin sun zama da yawa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunnan sa wahayi ne daga Allah ma yanzu ko ana wa inna illa ma yuha sawun ya ce Allah ya ce ne cikin alqur'ani ko ya ce Allah ya ce a cikin hadisul qudsi ko kuma shi ne Allah ya kin samu waye bayani shi ya samu muke da hadisai saboda hadisan manzon Allah sakon Allah ne din hadisi ya inganta to daidai yake da aya karfin su daidai yake da aya saman ya zama mota wakili to daidai yake da aya kareta shi kareta aya ne to akwai nassi akwai nusus ma ba nassi ba nassosi shi kenan sai dawo kan shi Usman ya ce to kai Usman za ka yi aiki da littafin Allah da sunnan manzon Allah da sunnan magabatan nan guda biyu sai ce shi zai yi sai shi duka a wannan sai ya gora shi kenan saboda sunna annabi daban sunna shehaini daban imana wannan hadisin da ke cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin hadisi ƙarya ne annabi bai ce haka nan ba cewa na ga muku ma in ta musabbin bi lanta da kitabun Allah wa ijrati in sunnan ne sune sunna din ijratin sune sunna din wannan ibn tabiya ya yi da wannan hadisin ibn tabiya ya yi da wannan hadisin cewa kitabun Allah wa ijrati ahli baiti aka yace kitabullahi wa sunnati ƙarya ne makareta suka rawaito shi akwai ba ilmu hadis akwai ba ilmu rijal abincika a gani za a ga makareta da barayin barayin hadisi ma shi hada mafsada hadisi ba wa sunnati ƙarya ake ma annabi duk wanda yace annabi ya ce kitabullahi wa sunnati yayi ma annabi ƙarya kuma sai sun shara'a da annabi gobe kiyama ƙarya ne wannan hadisin babu shi hadisin barayi ne farayin hadisi suke saka akwai kuma makaryata a cikin su magabata akwai ma ilmin rijal abincika da kyau za a gani ko ba lura ba mu abinda annabi ya ce mana kuma in ya zama an samu guda biyu kitabullahi wa sunnati kitabullahi wa ijrati to an samu karo yanzu wanda zan sai aka ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin sai aka kara haddana hukuma sunnan annabi da sunnan khulafa'u ar-rashidu to mu abinda muka sanya inganta hadisin da inganta wanda kowa muttafaqun alaihi muslimin al'umma ba muttafaqun ba ajma'u alaihi shine kitabullahi wa ijrati ahli baiti shi wannan shine ingantaccen hadisi a dukkan al'ummar musulmi kakaka dan izalar su da yan salafiyar su da yan dariƙar su da sufayen su da kowa da kowa kowa da kowa da salafawa da wahabiyawa da izalawa da idan kuka dawo kuma a bangaren ma hatta tauhidi ash'ariyawa maturidiyawa duk kowa kawai al'ummar musulmi ba wanda bai yadda da wannan hadisin ba sai dai mutum yake bi kawai shi kenan saboda wanda dalili na ba na karin kansa ko tawili
wani abu ya kama da haka amma ya kada mutum shi kariya ne ba wannan magana amma kaga saboda sai zama an yi an sallama mashi Usman sai ya karbi jagoranci jagorancin Usman ya rubuta matsaloli ba kadan ba wanda zamu dan duba wasu daga ciki kadan amma su ma saboda shi ma abu yana da yawa yana da yawan gaske ko da ajalin sa aka ce da ajalin shi yake abuka shi ya fara yi halifa na farko shi ya fara yi yake kara biyu da ƴan watanni yana jagorancin al'ummar musulmi tun da dama ko ba komai shekaru sun yi nisa saboda ka sai zama na shi ya zo rasuwa sai ya kirawo sakatarensa kataba ibn abul hadib ya da sai ya kuro in ta fara abubakar lokacin da abubakar ya zo mutabari shine wanda ke binnan tsakanin duniya da lahira raina na kai da kawo sai ce ma marubucin sa waye marubucin nasa Usman ibn Affan sakatarensa kutub hada ma hada Abdullah ibn Usman ka rubuta wannan shine abinda bawan Allah Abdullah Abdul sunansa kenan dama Abdullah akhir ahadihi fi dunya shine karshen rayuwarsa a duniya wa awwal ahadi bil akhirah kuma farkon rayuwarsa ta lahira yau kenan kamar wato duniya yana ganin yau rannan da yarsu sa'atin lati yubarru biha al fajir sa'ad da mutumin kawai ke zama mutumin kirki saboda abin da ya gani ya daina abin da yake na kware ko ya fata ne zama na kwarai wa yuslimu fihi kafir kafiri kuma ya yi gurin musulunci inda zai yi masa ya musulunta a ranar saboda abin da ya gani to yana faɗin wannan magana sun ma'ugumi a rai sai ya suma aka taba da katibu sai sakatar ya yi rubutu sai ya rubuta Umar bin al-Khattab a cikin wasiƙa din sun ma fada can sai ya farfado fakala ya ce ikra ma ka tafta karanta ne ka rubuta sakatare ne ka rubuta fakara wa zakar sun wasa ya ce ya karanta kaza sai ce Umar fakala Abu Bakar Abu Bakar ce anna laka hada wa ya maka ka rubuta sunan Umar wa fada maka wa saka sai ce ai din aina laka hada wa man qala laka taktubu isma Umar dake na ka samu wannan wa ce ka rubuta sunan sa kana ce ma kun da lata aduwa na san ba ka tsallake shi yasa na rubuta maka na san ba ka tsallake shi fakala a tsafta ce kai daidai a tsafta kai daidai yana cikin shahu na dalbala da juzuki na ɗan shafin 163 amma a nemi tsohon bugun da saudiya ba hannun su a ciki don irin wannan rodin sun nema sun shashare duk wasu hujjoji masu kama da irin wannan sun shashare su sai a samu kamar na shekara 45 ko 50 tsohon bugu ko za a gani amma kar ka sha mamaki a tsohon sabon bugu ka je ka duba kaga babu kamar durul masu mukan ce a duba durul masu sai ya zama ni na je ne na kwako durul masu da sabon bugu kai da duba duk babu an ciccire to kai da nan yana nan yana ajiyar shi duk an ciccire abubuwan da suke ciki ba abin da zaka ce a je a duba sai ga babu wannan shine a takaici na farko shi yayi wasiya amma an hana annabi yayi wasiya amma shi yayi wasiya an rubuta wasiyarsa an aji saboda haka bayan wafatin sa automatically sai Umar yazo ya hau khilafa wannan nau'i ne na bid'a tunda annabi bai yi ba bai ce ayi ba ko mutum ya so ko ya ki ba da ba tabbataccen nasin da annabi ya ce ayi haka babu in akwai muna saurare ba nasi ba inda annabi ya ce inna bar duniya ku nada Abu Bakar ya zama shahidin ku ba wannan nasin ba shi ya fi sauki ka ciro tauraro ka hausa ka ciro tauraro ka kawo mu mutane ka fa ya fi sauki amma babu nasi ba nasi saboda bid'a ce tunda bid'a shine abinda annabi bai yi ba bai ce ayi ba ko bai umarni da ayi ba haka nan a hada ayi shura a samar da shi khalifa shi kamar yadda shi nabiyun yayi shi ma bid'a ce annabi bai yi ba bai ce ayi ba ba kuma nasi rubutacce
mun kawo nasi wanda annabi ya bari tarfulahum ma in tamassukum bihi lan tadullu kitaballahi wa itati ahla baiti lan yukhrijukum min hudan wa lam yudkhilukum fi dhalal wa bala su fitar da ku daga cikin shiriya ba su kai ku zuwa ga bata kuma za su dauko ku su sa ku cikin bata ba daga shiriya su sa ku cikin bata haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wannan kenan to bayan an nada shi Usman an samu matsaloli matsalolin da aka samu shine abinda suka guda ga Imam Ali na cewa in an bashi halifanci zai fifita dangin sa Banu Hashim to sai shi sai fifita Banu Umayya dangin sa wanda ya fito cikin su ya kusanta su ya dauko su Abdullah bin Abi Sarh wanda an san matsayin sa da barnarsa ya jibanta masa duk yankin yammaci tun daga Misra din da ya haddu kafashen nan da aka ci da yaki duk ya jibanta masa saboda haka abinda bai samu sai yana bacaka da shi sannan sai dauko sai dawo da Hakam bin As wanda manzo Allah ya kore shi a Madina Hakam bin As shine wanda ya zama yana gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam in manzo Allah na tafiya da kai kwai tafiya manzo Allah kuma yana mai annabi gwaro kuma yana leka annabi cikin gida cikin iyalinsa annabi na kwance da iyalinsa sai leka sai manzo Allah ya da ance shi tsine mashi ya tsine mashi ya ci kuma kore shi da dazarin yace mashi wazzaq wa dinil wazzaq wazzaq kaman tsaka kenan dan dan tsaka to a kuma wannan an san an dai san tsaka kowa ya kusan yana kyamata manzo Allah ya mashi wannan tambayar sannan ya la'ance shi ya la'ance zuriyarsa da shi da zuriyarsa manzo Allah ya la'ance sai nan rubuce ba ka ba kafa din bai kamata manzo Allah mai mawana ka zari ba mu ce annabi yayi ya ce ka ba alhari bai ce ba ayi karatu in an yi karatu a ƙara karatu in an ƙara ayi ta karatu akwai wani tafi ka yi koyi karatu sai aka rubuta wani kuma ka ƙara karatu sai aka rubuta wani kai ta karatu ayi karatu a ƙara karatu ayi ta karatu to wannan kenan to sai ya zama na wannan sai zama sai dawo da shi wannan hakan nan wanda daidai lokacin lokacin halifa na farko ƴaƴan shi sun nemi a dawo musu da babansu da manzo Allah ya kora tunda manzo Allah ya yi wafati su a dawo musu da babansu a gari sai shi halifa na farko ya ce gaskiya ni ba zan dawo da shi ba alhali annabi ya kore ni ba zan yi wannan ba bayan wafatin sa sai zama halifa na biyu shi ma sai suka zo suka ce ka dawo mana da babanmu sai ce ni ba zan dawo ku da babanku ba alhali manzo Allah ya kore shi to shi da ya zama halifa sai ya dawo da shi a Madina sai kuma ɗansa ya zama shine sakatar Marwan sai ya zama shine sakatarsa shi ke rubuce-rubucen shi ke masa komai kuma shi ya ja masa kisan da aka yi masa saboda na farko ga tsinuwar manzon Allah a kansa da mahaifinsa duk manzon Allah ya tsine masa tun yana cikin ciki manzon Allah ya tsine ma duk zuri'an haka bin al-As to karshe shi wannan Marwan din duk ayan sa wannan Abdul Malik da wani duk sun zama halifofi daga baya duk sun zama halifofi a takaice a gurguje sai da wannan daula ta su ta shekara kusan 100 kusan 100 tana shi ta duk aka tarwata ahlul bait shi ta kuma aka firkita addini aka kirkira hadisai na ƙarya aka kirkiri falaloli na ƙarya aka kirkiri hadisai daban-daban na ƙarya na sauraron wani karatu na malam Abdul Jabbar hafizahullah yani da yake cewa dangane da kirkirar hadisai da lokacin da shi Muawiya ya dage sai an canza addinin nan to sai kawo hadisin cewa idan mutum na neman aure to ya halasta ya ga mace yadda take hatta ma ba tufafi a jikinta
muqabilan hadisin da yace abinda zaka gani fuska da tabuka sune halata wanki ne shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fuska da tabuka sai kawo maganan malaman fiqh ya kawo malikiya da shafi'iyya ya suka fahimci wannan hadisin kuma ya su wannan kabiya ya suka yi da to akwai wanda da yawan su suka tafi akan cewa eh abin wannan a gama ci duk jikin da baki yana da ba mabala aka shigar da shi cikin fiqhin musulmi so in kana so neman auren mutum zaka iya ganin ta haka amma inda gaskiya kake in ba da gaskiya kake ba to karka fara wannan shi ne fatawa da yana na cikin littafin al-Rubut wannan shi a ba a gani wannan shi a wannan wasu suka tafi akan wannan hadisin na fuska ta fuka wannan wasu suka tafi akan wannan to sai da sai ya gangaro sai karanto hadisin inda hadisi ya samu asali akwai wani bawa tun yana yaro karami Allah Allah ya ba sayyida Fatima sallallahu alaihi wa sallam ya ba ta kyauta shi ita ce tarbiyar shi tun yana yaro ai ya girma ya zama mutum daga baya kuma dai bayan wafatin ta da Fatima sallallahu alaihi wa sallam sai koma gidan Muawiya shi kenan sai ya zama bawansu aka zai shi da kuri ya bi yarima a shakila to sai sai ya ruwaya haddasana an kaza sai ya ce wata rana Muawiya yana zaune a fada ya aika an so masa wata kuyanga kyakkyawar gaske sai ya ce in shigo mashi da ita tsirara ni sai haka kuwa aka yi shi tsirara ya shigar ta a fada ya ce wai yana rike da sanda a hannunsa shi Muawiya kenan wasu ya ce ma kuyi hakuri da wannan maganan da kaya ce ina so mu bayyana da yadda abuwa suka lalace ne Imam Hussein ya zo gyara ko ba lura ba sai ya tsaya da aka tsaya ta ta tsaya da bashi sai ya sanya sandan ya tattaba gabanta da sandan sai ce ga abun shagali sai dai ba lafiyar da za a yi shagalin naka yace sai ce kira mani wani babban malamin mai ba da fatawa alaga ta bana kaji yanzu ga wannan baiwa Allah kaji yanzu ya za a yi da ita zan ba dana sai ce a bana halaka gare shi ba saboda ka taba da sandarka so yanzu ta haramta gare ta sai a san yadda za a yi da ita akan wannan hadisin malaman fiqh suka yi debate wasu suka tabbata shi cikin littafin su saboda kan yana nan yana yawo ana aiki da shi ba can da addini ba to wannan ba shi kadai bane da yawa suna nan 70 bisa 100 na addinin annabi an canza ba shi ba addinin annabin bane ba hakikanin hadisan da annabin ya fara bane to kada wasu je su ce mana zagin sahabbai kuma ka san wasu sun kware da irin wannan ce ana zagin sahabbai ba zagin sahabbai mu ce ba zagin sahabbai mu ce muna so mu san ina daidai ina ne wasu wani ne suka lalace sai mu koma wurin gyararru ko yawa amma haka ba to zamu tafi wake da shinkafa ba mu san gyararre ko mu san ba ta ce ba sai zamu daidai addinin mu zai zama wake da shinkafa amma gara a rarrabe a san tsakuwa a san tsaba yawa wannan shine abin da muke ko ba komai muna da oda da doka daga amirul mu'minin na aldan abi dalibi lokacin da ya dawo daga Siffin ana tafiya sai ya ji wasu na zagin mutanen Sham mutanen Muawiya bayan an kwama an kai an kawo sai Imam Ali ana tafiya sai ya ji ana za'ara ta zagi me za a yi da Muawiya haka kaza suna ta da kowa na faɗin albarkacin bakinsa to sai ya yi masa hurba ya ce ni a karhu an ta ku musabbabi ne ba na son ku jinji kuna zagi walakin nakum law wasabtum a'malahum abin da ya kamata ku sifanta aikin su ku ce sun taka rawa iri kaza sun yi kaza wa dhakartum halahum bayna halayansu kana aswab bil qawl yafi dacewa wanda shi fi dacewa dan shi an da ke zagi to dan shi an alibi ne dan shi a shedan ne shedan yake bi ba ane yake bi ba duk dan shi an da ke zagin sahabi to shedan yake bi ba ane ba shi alin ya hana ya zagin
wannan kenan kana so fil qawli wa ablaga fil uzri kuma ya fi yanke uzri fadan irin wannan halayen ya fi isar da bayani yadda ya kamata ya fi sa mutun yayi tunani ya dauki matsaya don zagi bai da wani amfani la bannan kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kica bannan la yablughul mayyita wa yadurru bil hayy aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da Ikrima bin Abi Jahl zai zo ya musulunta ummu Hakim matarsa ta zo wurin manzo Allah ta karbi masa alƙawarin ba za a taba shi ba sai ta fita ta je ta zo da shi sai manzo Allah ya ce to Ikrima zai zo ya musulunta kar in ji wanda ya zagi babansa Abu Jahl kar wanda ya zagi baba kar in ji wanda ya zaga masa mahaifi fa inna sabba domin zagi la yablughul mayyita bai iske mamaci wai yudil hayya ma yana cutu da mai rai kai da kake rayin an zagi na ka zaka ji ba dadi ko ba dora ba wannan zancen annabi kenan wannan zancen amirul mu'minin to haka mu ahlus sunnati mu ahlus sunna muna iltizami da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa kuntum makana sabbihim iyyahum maimakon ku zage su ga abin da za ku fada sai mamma da ya ce ga abin da za ku fada ku ce allahumma haqqin dima'ana wa dima'ahum Allah ka tsada jinin mu da nasu kar ka bari mu zubar da jinin juna kar ka bari mu sheƙar da jinanan mu wa aslih dhaka bainana kasafar da tsakanin mu a shirya mu abinda za ku ci kenan in ji Imam Ali alayhi salam ana jin wannan magana wa aslih dhaka bainana karka koman kake da sabani da mukan karka zage shi karka ya zage ba addini bane ba addini bane wannan dan yanzu kungiyoyin arabu gidaje sai a ta zage zage da jafa'i da cin mutunci da kafirtawa ba hatta kafirtawa yau mutar yanka ba ma ba shiga aljanna wannan sai kaza kaza gara zan bi kai ba ai ka fadi laifukan mutun ne da matsalolin sa sai mutane su fahimta wa aslih dhaka bainana kasasan ta tsakanin mu wa hadihim min dalalati ka shirye da su daga fatar su sun bace ne Allah ka shirye da su hada ba ku ci hada ya'rifu al-haqqa man jahila har wanda bai fahimci gaskiya bai gane ta ويرعوي عن الغي والعدوان ما لا حجبه wanda yake zantuka na cin mutunci da karkata da ta'addanci shi kuma ya karkato ya dawo kan hanya wannan yana cikin sharhun hadith balagha kuduba ta 199 juz'i na 11 shafi na 21 cikin hadith balagha ne da muhimmanci domin duk zantuka Imam Ali ne a ciki zantuka Imam Ali kuma zantuka manzon Allah ne da magana ce qawluhu qawli abinda ya faɗa ni na faɗa wahrawa amruhu amri in ya umni ni nayi kai ne to wannan kenan to shi Usman sai da mana ya hau gado sai aka samu matsaloli na farko sai ya dawo da hakam shine kuskuren sa na farko ya dawo da hakam bin Aas a cikin garin Madina wanda ya ba ƴaƴansa dama suka samu shiga suka samu shiga shi hakan dinnan dangin mahaifinsa ne suka samu shiga amma shi Marwan ya zama shi kamar sakataren sa ya zama stamp din sa da wasiƙa da rubutu mu rubuta shi ke buga sa sai hayaniya ta faru mutane daga gaggawa daban-daban suka rika kawo koki suna cewa an zalunce su gwamna wani ya zalunce su sarki wani ya zalunce su hakimi wani ya zalunce su yadda suka kawo ƙara Madina zan taka ƙara ba daukan mataki suna ta kawo koki ba daukar mataki to mutanen Misr su suka fi matsuwa da irin wannan saka mutanen Misr da suka da abin yayi masa ciwo sai suka wo da rigar suka tawo suka go suka akai maganganu aka sasanta suka ce to shikenan yace to shikenan ku je za a gyara suka tafi suka ba da lokaci ba gyara suka sake dawa ba gyara karo na uku sai suka yekuwa ko ina ga ruwa ce lalle zalicin ya isa haka saboda haka a zo ayi abin da za a yi Imam Ali na taka burki yana shiga tsakani suna jin nauyi sai suka zagaye gidansa
mutane suka zagaye gidansa aka hana shi aka hana shiga da gida kamar yadda yake a cikin balaguri ansabul ashara na balaguri juz'i na 95 Zubair da Talha su suka mice wuta akan wannan ita kuma ummul mu'minin a lokacin takan ana sallah sai ta leko da ligan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko rayuwarin sa ko takalmin sa ko wani abu sai ta ce masa wannan wanda ku kutulu na asalan fa innahu qad kafar ku kashe wannan gunki na asal gunki ku kashe wannan gunki bai da amfani ya ma kafirta ya fita musulunci ya tsofar da sunna annabi kamun tufafin annabi su tsofa aka tarike yi sai an gama sallah sai ta leko da takalmi ta masallaci ko riga ko wani abu sai kace ko kashe mutumin nan kun ga tsohon annabi bai tsoho ba amma ya tsofar da sunnar annabi ya bai da addini annabi tsoho wato ma da ya tashi daga hanya ya lalata abubuwa ku tudo na afalan fa inna qad kafar ku kashe shi wannan abun yayi tasiri ba kadan ba a dukkan lokaci shi Muawiya yana sha dan kanuwansa da shi ne yake gwamna ke jinko Khalifa na biyu ne ya nada shi a matsayin gwamna to sai aka yi annoba sai ya mutu sai aka mai gurbin sa da Muawiya sai Muawiya zama ya ci gaba da zama gwamna a Sham to ana nan haka har dai abin da ya faru aka kashe wasu mutane suka yi tawaye suka ci gaskiya ba za su yi da wannan ba suka zo suka tsare kofar gida Imam Ali yana gona mil ɗaya daga Madina sai aka aika mashi aka ce in ba shi ya magana ba za a kowa ba za a bari akai saboda sun hana kowa a shiga gidan da shi sai Imam Ali ya zo ya ce ku kyale shi a shigar masa da ruwa ko bar shi ya ɗebi ruwa a kai masa ku bar shi ya sha ruwa akwai rijiyar da shi Usman ya tsaya ana ce mata bi'ir rumata sunan rijiyar kenan daga nan sabai suke samun ruwa da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana amfani da ruwa sai duk mutanen Madina suke samun ruwa sai kuma shi ya sha daga rijiyar sa ma'ana rijiyar da ya saya da kudin shi sai ya sadaukar da ita to lokacin da matsi aka hana ruwa suka ce ba zai dandana ruwa ba sai Imam Ali zo ya masa magana ya ce ku bari a shigar masa a fi an yi dokala alaihar rawaya a shigar masa da sarkuna sarkoki sarka abinda ke dauka da su ga fada da ruwa gefe da gefe wanda zuba zaba ba shari Imam Ali ya fusata sosai don me za a hana shi ruwa da shi da yaransa hatta da halittar rawaya ala Usman aka shigar da ruwa a kai na Usman mutane suka tsare suka hana kusan sama da kwana 40 sai Usman ya leko ta katanga yace akwai a cikin ku suka ce baya nan a ce akwai sahada a cikin ku suka ce baya nan sai ya shiru sai ya ce ala ahadin yuballigu aliyan fa yaskina da Allah ba za a samu ne je ga Ali cewa muna cikin halin kishi bai kai kuma da ruwa sai Ali ya samu labari sai ya aika masa da sarka guda uku cike da ruwa amma ka da tasili ilaihi sarkar ta kafa isa mutane sun ji haushi sun hukuce sarkar wasu na harbi da kibiya wasu na suka da mashi wajira da saba idatu min mawali bani hashim wa bani umayya bani hashim wanda su suke Imam Ali ya aika ƴaƴansa da dangin sa su za su aiwo ko wannan albarma za ta sa su su iya shiga da kuma su bani umayya da suke goyen bayan shi Usman da sau ta sai aka shiga da ruwa to nan aka mikanta mutane aka musu raunuka to da kyabi aka samu dan abin da ya sai isa sai Talha ya ce wakala Talha sai wani daga ciki ana ce mashi mutum bin jariya ya ce ina gani Talha kashe mutumin nan zakuyi ko sai ce ina ruwanka an kashe shi fa in kutila fala malakum muqarrab wala nabiyyun mursal in ma an kake shi malaika bai hana ko wani akwai wani annabi da zai hana ne ko wani malaika ya hana kake shi kake kin za ai sai mene wannan da cikin wannan ashabul ashara to sai Imam Ali ya ji labari cewa ga shi ruwa da kyan ya shida kuma dillin mutanen su suke yi kifa
sai ce ma faqala lil hasan wal husayn sai ce ma hasan da husayn idhaba bi sayfai kuma ku dauki takuban ku hatta da kuma alaba da usman ku ji kofar gidan usman ku tsari balata da a hada ne su da kar ku bar wani shiga gida kar ku bar wani da a cikin wata riwaya hada kamba baransa akwai kamba a ciki fa khudaba hasan bin dima'i ala babi hasan ye fata fata da jini saboda rigingimin da ake ana raunata mutane kaman kace mene ne jikin sa jini ne ala babi wa shujja kamba aka rotsa kamba maula ali baran imam ali da muhammad ibn abi bakr yaji haka sai ji tsoron banu hashim su fasata saboda an jikkata hasan an jikkata husaini bai firu habi da sai abin ya koma sai ya sake sabon sabo ya dauki sabon sabo فأخذ بيدي رجلين فقال لهما إن جاء بنو هاشم فرأت الدماء على وجه الحسن كشف الناس عن عثمان وبدل ما تريدون ولكن مروبنا حتى نتصور عليه الدار فكاجي سيقام حنو مسلم تنبيو يتي إذن بنو هاشم سكتو سكت جيني أبسك حسن لهم سيد سكتو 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 جيني al'amari bai canza yanzu abinda ake son ba zai tabbata ba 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 su bari a kai ga Usman din ba balle yanzu rigima za ta tashi daga ta koma tsakanin gidan Annabi da gidan da sauran jama'a sai ya jasu sai ya ce ku zo mu shiga ta bayan gida sai suka bi ta bayan gida suka dira ta bayan gida wannan ta tulu min gari an yi barama mu kashe shi ba tare da wani ya sani ba fa tasawwara Muhammadu wa sahibahu min dari rajulin min al-ansar sai suka bi ta bayan gida suka shiga ta gidan wani aga da fara da Usman suka shigo ruwan Usman kuma ya wani ma'ahudin mai man kana ma'ahudi anan kanun kofar buyuti ba wanda ya san su saboda ta kai shi dubu suka rasa suka bi illa mar'atu sai mata Sana'ila qala Muhammadu bin Abi Bakar ana abda'ukum bid dukhul fa bari in fara shiga fa ila ana fafatu inna dai nariki shi fara kula ko ku shigo fa tawajja'a wa ta fafuda wa haka akai ya shiga sai kama gemun Usman ya riki gam ya yake maka gemu Usman yace laura aka aboka la sa'ahu makanaka minni da baban kai zai ga wannan abin da kai mana da ka ji kunya kuma da shi bai ji dadi ba yace sai jikin sa ya sanyi to ya san haka nan sai jikin sa bai ya sanyi sai jikin sa ya fasa abin da ya ni yayi sai wannan mutanen kan da ya riga ya maka da su kuma yanzu ba su ji abin da Usman yace masa ba me yasa shi jikin sa ya sanyi su sai suka shigo suka gama aiki suka kashe shi Ibn Abi Al-Hadid yace ran nan Talha yayi ya sa maske kaman mukanna maske kenan abun fuska abun rufe fuska sai idanu ko ake gani yarmi dara bi sahabi gidan ba ma shi Usman din ba gidan ma ana tarbin shi da kibiya ana tarbin gidan da kibiya to aka ce lokacin da kofa take shigowa saboda sai wasu hatan da Usaini a wurin sai Talha ya kama ya ja su aka shiga gidan wani mutumin Madina aka hawo su ta rufin katanga wata sallaro min hasuka gira aka taro suka kashe shi an ce sun shiga gidan Amr bin Hazm ne saboda suna makwabta da Usman bana wucin shi a nan mura kafin mun aka kai sare da yanke wallahi ma na sina an haraja Sudan bin Umran fa sun yi kula aina Talha bin Ubaidillah kar ka kallon da afa sai muka ga wani ya fito wani batun bawa ya fito yana cewa ina Talha mun gama da mutumin mun gama mun kashe Usman to sai Imam Ali ji labari sai ya zo ya ce ma dansa kai fa kudu antum ala babi me faru ya kuka bari aka kashe shi kuna bakin kofa sai sai me faru ala dama ala ya kashe guda da mari cikin guda biyu wa daraba sada ya banci wannan da kirji wa karaje ko gaba ya fita cikin fushi ya makambar magangamu ya mare Hassan ya tunku da Husaini ya makambar magangamu mara sai bi kausa samu sa magangamu kuna sai ma za a kashe shi ne aikin ku anan kishi ne ya fita cikin fushi ya ra'an da Talha a ana alama ka na ce ya Talha dai ne shi wannan duk wannan kullun da yake kan sanin sai Talha ji labarin abin da Imam Ali yake da suka hadu sai malaka ya rabata Hassan na ji labarin an ce ka ce ni ne na jagoranci komai
sai mama da ce alaika la'natullah la'ana Allah ya saboda kanka ai kotal rajul min ashabi rasulullah kana sai ba ka kashe zaka jagoranci aka kashe sahabin annabi qala qalaha law dafa'a marwan lam yukrati da marwan ya tsaya yadda ya kamata da ba ka kashe shi ba marwan ya bada kafa dama marwan ya son aka wuce shi sai imam ali dawo gida ya zama su to me zai kuma ya yi abin da yake aka kashe shi gaban matar sana'ira har ma wurin kariya aka dace mata yasu kai da dai musu ba alfa'a wasu ba alin yasu Allah sauke ba dadi wannan kaman fadan baba da mama ne muke magana yanzu idan baba da mama suke faɗa sai ka zo ka rika gaya mutane don ana so a gane mai gaskiya cikin biyun ba a kotu dole ka faɗa har kotu idan ka je kotu ka ce a'a baba ne yana rishe ta kuma su dauko ta ƙarya ta koma mai shi to kai dai ni ko baba yana rishe ita kuma ta koma masa ta ƙarya to me dai kanka shi ne abin da muke yi kenan amma saboda Allah wanda ya faɗi wannan yana jin daɗin abin da ya faɗa ba dan daɗi yake faɗa ba dan a gane wake da gaskiya to abin da muke yi kenan abin da muke faɗa ba dan muna jin daɗin faɗa sun muke ba ko ba komai ba musulmi kawai ke sauraron abin da muke faɗa ba ba ma musulmi kawai ke karanta abin da aka rubuta ba har da wanda ba musulmi ba kuma wannan kafa ce ta su yi abin da suka ga dama su ba ko ba ruwa to sai suka bar shi kusan kwana uku ba abin shi ba har ma ya zama jikinsa ya canza sai aka fito da shi aka yada shi a wani abin nan aka bar shi saboda an hana mutane sun zanna kan hanya sai da imam ya sa baki mutane da aka dauko jana'izar sai mutane suka dinga ji ba su suka yada jana'izar suka huga sai karnuka suka zo suka cinye kafa guda yana da rubuci kun ji abin da ya lalace wanda imam Hussein ya tafi ta gyara ba kun ji inda lalata ta taso aka lalace to sai aka rasa yadda za a dauke shi a kai shi Baqi'a inda ke rika sauran musulmi da sahabbai da sauransu mutane suka ce a tafi ba su yadda ba اتفقت الروايات على ان عثمان ترك ثلاثه دكا الروايه سن تبت cewa kwanan sa uku ba rike shi ba lam hatta tawassala aliyun fi dalika sai da ali shi da tsakani ya bada hakuri akai ta lallashin mutane sannan suka yarda amma suka ce ba sai da akai shi makabarcin sauran musulmi ba wannan abu idan an yi zan al'adi da daga aka ce ba iyalan sa da masu rufi shi fa fa ana wa'adna lahum ali wa imam bai bade ba su da dama fa da masu ne da dalika ka abu da kufi da riki da mutane suka ce an ba da dama dan yi shi maka jana'iza sai mutane suka zo kan hanya suka faya bil ijarati da duwa su wa kharij bi nas yasir min ahli mutanen da suka dauko su cikin mutanen su wa ummi nabi ha'idan bil madina sana san su kai shi wata wani lambu ko wata garka su rufe shi ka da hashu kaukab za su kai shi hashu kaukab jujin kaukab kana da yahudu ta tafi fihi mota nan yahuda ke da matattun su kabarin yahudawa ne saboda an hana kai shi kabarin musulmi bala ma kharaja bihi ala nas da aka fito da jana'izar rajul musa ya rahu sai suka rikaji ba suka wurgi gawa wa amu budarji su kuma suke su zuba da gudu su bar shi sai imam ali ya ji labari fa arsala ilayhim ya azimu alaihim sai mamma da aika maka idan Allah jama'a ku yi hakuri ya azumu wa yana ta masu da Allah laye kufanna anhu da Allah ku kare shi ba ku aro an to lika bihi aka tabbata shi ta dubin fi hashika ku aka rubuta shi wannan matabaka da Yahuda ke rubuta ke kiruka matatun su bala ma zahar ma'awiya nabi sufyan da ma'awiya yayi nasara abuwa suka koma hannunsa amma da bi hada mai zalika alhaidi hatta abu babu yi ilal baki sai ya sa aka rusa wannan wurin inda aka rufe shi har aka yi mamaye aka haɗe shi suka zama bai ɗaya da Baqi'a sai zama da shi da Baqi'a abu guda ne
rahmar annas an yi da kuma mutahum haula kabri sai yake kuma mutane su rika zuwa suna rufe matattun su kusa da kabarin sa saboda ya dawo cikin kabarin musulmi hatta ta tsara da dalika bi makabir musulmi wannan shi yasa kai ya haɗu da makabarin musulmi an rufe shi Usman radiyallahu anhu bayna al-maghrib wal asha makan al-maghrib da isha ولم يشهد جنابته إلا مروان ابن الحكم وثلاثة من مواليه دجا مروان سي متنقوكو سوز كالبيش متنقوكو وابنتي سيد يسا تتبير وناها ابنته يسا تيب تروس فوكا أكما بل تقيم توزرتي دولا كنش ورفع صوتا تندبه تنقى صوتي تنايتنا كيتو وأخذ الناس الهجارة متى نسكروا في جواز وقالوا نعفر نعفر سيسكروا ما كانت صنع أبي الله كي تشيما بابا أنت نعفر تيأك تشيما إذا ما تيأك تشيما تنعفر سيسكروا في جواز الله في جيتا وقالت ترجم صورا كتا عروض أجدجي فيتا سي الله جيتا الحديث وانا ينا سجن تاريخ الطبري جذي نبي الشافي نجد أربع عند أخو زوا نجد أربع عند أخو بغن يوم juzugi na dai shafin 346 a wannan buku ibn athir al-tabi'i sa al-kamil fi tarikh juzugi na 3 shafin 76 wa ibn aqam a cikin littafin sa juzugi ibn shafi 159 riyadul madira juzugi na 2 shafi 131 zuwa 132 kuma ne ba karin bayani to wannan kenan to bayan an rufe shi sai mutane suka yi yunkurin wato to shikenan mun aiya da rangora ko mu kwana nan insha Allah sai gobe sai mu tashi ko da kina son mu danyi tsallake mu koma mu je Ashura din sallah eh kina da mata muna iya da zango nan insha Allah sai mu tsallaka mu je Ashura in muka dawo zamu dawo da karshen da muhimmanci Allah ya nufa mun karkare al'amin Ashura na da zamu dawo don kuma ko mun mutane sun kawo su san me faruwa ba haka nan fa ake abin da ake ba ba haka nan shi a suka dau matsaya ba suka ce sai annabi da iyalan gidansa awwa sun ga kawai ana tafiya za a shiga wuta ne kawai mutum da ya kara bauta Allah shekara 50-60 ya koma ya shiga wuta saboda an birkita addinin ba addinin annabi ne aka kawo musu ba wani abu ne daban kuma ga yanda abin ya fara kuma sai ya shafi komi daga wannan khilafa din sai ya shafi komi ya shafi malamai ya shafi marwaita ya shafi makaranta ya shafi kowa saboda kowa ya koma karkashin gwamnati kuma dole abin da suke so shi za a yi baka yi sai abin da yake shine daidai ba in ka ce sai kai daidai din to kuma akwai takobi akwai gidan yayi akwai maganan abin da shafi abin da faru a Kaduna ranar Asabar din nan wanda aka kai ma yan uwa hari aka shahadantar mana da mutum uku aka jikata mata mutum aka jikata mana mutane 10 aka kona gidaje guda 6 aka kori mutanen da ke cikin su aka kona gidaje aka raunata masu yawa aka kuma kama wasu to ba mu sani ba wa'annan mutanen me suke son su yi ko me suke nufi su yi kuma duniya ta yi shiru kuma ya yi shiru har ma mota yan sandan da su yan sandan da kansu suka kona da yan uwa suka kona da yanzu ya cika social media da har labarun duniya duk kaji amma da kansu suka kona abin su kaji kum saboda lokacin da ake dauka bidiyon suna konawa wasu yara suna cewa yan sanda na kona motors yan sanda na kona motors yake na azriya to kafin nan ma lokacin suka kama hari bara ai su akwai motocin da suka aje ta akwai wanda suka yi martaba da farfashi sun so su biya bukatu sai su ci an yi barin mutane a kai su ba an harbe su akwai mota da suka harba suka yi mata gwagwa to yan uwa din lalle halin da ake ciki na matsayin rayuwa ya sa dole sai an taimaka sai an sa hannu su masu takarin bakin nan su dan zazzaga ya da yau da gobe da jibi muna son ya zama a tare wani amma wani mai kwarin gaske ana ma maganan irin su tufafi na yara da mata da maza da mata da yara ana maganan tufafi amma muna ganin cewa kaman su tufafin su samu ne su zama masu rai masu rai da lafiya to kuma zama ga amatu yan uwa masaki ko ba ki da shehi la yudi
mutumin mutum nawa ne daga kauye ko gari irin namu nan wanda zai ba mutumin Kaduna riga? Ballanta na kuma kauyukan mu ma da ke zaune gare. Mutum nawa ne zai ba mutumin Kaduna riga? Kaduna birnin gwamnati galibin sai har kasuwa ma'aikata ko ba roba. Amma da dai za a dan daddaure ne a fito da abubuwa masu dan kwari kwari to har tufa ma duk ana iya samu a ciki abubuwa masu kwari. Amma na masu bada wanda za su bada tufafin wanda sun zan in sun bada tufafin suka bada wallahi alhamdu na kuma masu wannan iko da wasu ma suna ibada saki wasu ma suna ibada turaya ne ba abin ka ba na maza da mata. Amma dai lalle akwai wannan bukata din kuma da yau da gobe da jibi muke so mu ga mun haɗa abin da zamu haɗa ba tura musu su dan samu su rage radadi a biya mu wasu gidan haya wanda aka kona gidajen su a kama musu haya wanda suke asibiti a jibanci maganin su wanda suke cikin halin matsi na abinci a tallafa musu wanda shine abin da ya hau kan mu a matsayin mu na yan uwa musulmi ko ba roba. To shi na ji dadin shi wannan bidiyon da aka dauka. Amma sai na sai wani tunani ya zo mana ce to me dai ana yan midiyon mu su dan kebe wayan su mutane kawai special ko irin wannan aikin. Kawai su wannan suna jiran wani abu kamar irin wannan kawai su dauka. Domin wannan ya ce maka kwarai. Sai zuwa su da shi da za su kai cewa an kona masa mota. Da ya tabbata da mu ne muka kona me kake tsammanin zai faru da yanzu duk duniya ta ji yanzu ko sun kai kotu sun ce a gashi an kona mota to ga bidiyon mu ma ga abin da kuma ake cewa cikin bidiyon ga ku kodi kuka kona ga kuma mutanen gari suna cewa ku ga kuna kuna kona mota su zai kyau yan bidiyon mu a samu wasu yan tsirarun mutane wanda su aikin su kenan suna dafa irin wannan kawai su dauka su adana mana dan ya zama na exhibit mutanen ba Allah suke tsoro ba amma suna tsoron tatarako to mutane da abin tatarako duniya ba ta tsoron Allah tatarako take tsoro to mutane da abin tatarako su dai sai kaje kuma sun yi rubutu abu kaza ya faru sai da ba hoto kuma ta dauki hoto ne a dauki hoto in ba da video a dauki video ai mun ji wani yana cewa kaza kaza dauki video dauki sauti ya zama shaida an duka misalin wani gwamna ne kawai cikin wanda suka taimaka wurin macewa inda aka yi dinnan bayan wake an zariya ko na kamo ne ai hadda sautin sa an kai majalisa an kai kotun duniya hadda sauti ni na sa aka yi ni na sa aka auka malaysia a iya kata makanta hadda sauti yana kotun duniya an kai da hotuna da bayanai ko ba ba tunda ba su tsoron Allah suna tsoron kotun duniya ba su tsoron kotun lahira suna tsoron kotun duniya kuma suna tsoron tatarako to mutane abin tatarako shi sanya dukkan bayanai akwai bukata a abin da su kamar yanzu mu abin da ya faru da mu ba ranan harin da aka mana aika ga mun taskace gashi ga hannun mu ga gashi ya yana a taskace da sunayen wanda aka jikata duk cikin unguwan nan wanda wani abu ya shafa gashi na rubuci da asibitin da aka kai shi da takardar asibitin da komai yana nan a jiya maganin wata rana dated 29 September 2019 subject clinic reports. The following are casualties affected by the brutal attack of security agencies on Ashura 2019 D. Some are resident neighbors to Markaz Center of the Muslim Brothers in Kaduna. Most of the patients attacked were assessed, diagnosed. Diagnosis kenan wanda ake kama ce an kai diagnosis na kasa da na jiha sun kawo mana ziyara ta sada zumunci kuma alhamdulillah mun tattauna da su da kyau kuma mun ba su makwadan wayannan abubuwan kuma sun ce za su kara gaba insha Allah za kuma sun ce akwai kungiyoyi sama da 180 za su yada musu
za su kai masa koyina duk inda ya kamata su shigar za su shigar ba fara da tsohuwa ba bindini sabbi sun gaskiya ce ba amma an ce ba an kara masa girma kuma an bashi kyauta wai shine best DPO of the week dito wanda duk ya aiki a wannan sati yakin da san gaskiya post din batun da ka san mutane suna abin da amma ga hoto da kofi da ga hannu da ana taba masa hadin da sauran su kuwa da raba so akwai bukatar mu tattara document mu tattara bayanai mu jira ranar adalci wanda insha Allah tana zuwa bi haƙi Muhammad wa alihi salawat Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah tabaraka wa ta'ala mana wa sunna ala qaumil kafirin Allah munzil alkitab wa mujri as-sahab wa hadhum al-azab wa al-zalimin wa sunna alaihim اللهم إنا ندعو بك من شرورهم ونعوذ بك من شرورهم نسألك أن تعطينا خيرا وتكفينا شرا من حق ما مر على الطاهرين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك